dan samun sabon littafin mu dan na subscribe sannan ka danna alamar kararrawa sauraro kuna sauraron littafin kisan gilla littafi na daya wanda shugaban marubutan littafin yake Abdulaziz Sani Marakin Gini ya rubuta wanda tashan Al Ibrahim Production ta dauki nauyin kawo muku to idan mai sauraro na biye da mu a can baya cikin shirin mu da ya gabata mun tsaya inda Boka Huzaini yake cewa yari mazabaru idan ya kifin umannin sabanin umannin da ka bashi zaka sa a kashe iyalansa idan kuma ya aike daidai bisa nasara zaka bashi babban matsayi a fadarka fiye da wanda yake da shi a yanzu shirinmu da ya gabata anan makarakata yanzu zamu dora diyarjar Allah lokacin da Boka Huzaini ya zo nan a zancansa sai ya rima zabaru ya kama da tsananin farin ciki nan take ya kama kirkire dariya saboda murna sannan da Boka Huzaini ya ce ya kai wannan boka mai daraja hakika ka cika makiri uban masharanta na duniya babu makawa wannan dabara taka sai ta yi nasara shin yanzu ka tabbatar mana da cewa idan na koma gari zan iska sarki ya kwanta cutar ajiri kuna jin wannan tambaya sai Boka Huzaini yayi murmushi yace yau fa shekara na 7 kenan ina shirin zuwa wannan rana saboda me zaka rika yin shakku bisa furci na ku koma ku je ku shafarcin ku a cikin wannan dare lalle gobar safe za a yi kiranka zuwa fara kaga zahiri nan take ya rima zabaru da Sarina matarsa suka yi wa Boka Huzaini sallama suka fito daga cikin gidan nasa suka hau da wakansu suka koma cikin birnin Madina ta shawara ba tare da wani ya shaida su ba akan hanya hakika masu iya magana sun yi daidai da suka ce tsafi gaskiyar mishi kuma su abinka ya fi ka dabara kashe gari ko da safafe aka tashi manzo daga gidan sarki ya ruga zuwa gidan Yarima Zabaru ya sanar da shi cewa ya rugo zuwa gidan sarauta ana neman sa yanzu yanzu a majalisa kullajin wannan batu sai Yarima Zabaru ya dubo manzon cikin alamun tsananin mamaki da tsoro yace lafiya ake nema na a fara da safafa haka manzon ya rusuna yace sarki ne ya kama da wani irin ciwo fara daya ko miƙewa zaune ma ya kasa kullajin hakan sai Yarima Zabaru ya dimoce ya ruga da gudu zuwa cikin turakar matarsa Sarina da shigar sai iska Sarina a kwance tana shirin tashi kenan nan take labar ta masa labarin da manzo yazo da shi da jin hakan sai Sarina ta miƙe zumbur daga kan gado ta daka tsalle ta runguma Zabaru tana mai kirkire dariyar murna tana cewa shikenan buƙatar mu ta biya nan dai Zabaru yayi sauri ya kimtsa sannan ya bi manzon suka wuce zuwa gidan sarauta da isar su ne ya wuce kai tsaye zuwa cikin turakar wato turakar sarki inda ya iske sarki Hisham a kwance bisa gado fuskar ta cika da waɗansu irin kuraje babu kin gani ga likitoci da manyan bokayen garin nan sun taru a tsaye a gefen gadon a ɗaya bangaren kuwa gaba ɗaya yan majalisar ƙasar ne a zazzaune sun wasu yin jingun cikin alamun tashin hankali ko da shekuwar Yarima Zabaru sai sarki Hisham ya dubi yan majalisar da dukkanin likitocinsa da bokayen nasa har da dukkanin hadiman nasa da ke cikin turakar ya ce kowa ya fita ya ba su wuri yana son ya gana ɗan uwansa Zabaru a wannan lokaci sarkin yaƙi Abzadu na zaune dab da sarki ya riƙe hannayen sarki yana zubar da hawaye kuma ya kora wa sarki Sham idan kurajin umarnin da sarki ya bayar sai kowa ya fice daga cikin fada amma shi sarkin yaki Amzadu sai ya kasa miƙewa ya fita har sai da sarki ya dube shi ya budu baki ya yace ya kai babban masoyina kai sani cewa a rayuwata ban taɓa boye maka wani al'amari ba saboda kauna da yarda dake tsakanin mu amma a yau kuma bana son ka san wannan babban sirri dake tsakanin mu da dan uwana Zabaru saboda uwa ɗaya uba ɗaya ya wuce wasa dan haka ina so ka fita ka ba mu wuri ko lajin wannan batu sai mamaki ya turnike sarkin yaki Amzadu domin irin hakan ba taba faruwa ba tsakaninsa da sarki cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye yana wakin sarki yana zubar da hawaye ya fice daga cikin turakar kuma ya janyo musu kofar ya rufe faruwar hakan ke da wuya sai sarki Hisham ya dubi Yarima Zabaru ya fito shi da hannu ya sake buɗar baki da ƙyar yace matsonan kusa da ni ya kai dan uwana rabin jikina cikin nuna alamun tsananin damuwa har idanun na zubar da hawaye Zabaru ya je ya zauna gefen gadon sarki dab da shi suka kura wa juna idanu har zuwa tsawon ɗan daƙiƙu
sannan ne sarki ya dube shi yace ya kai dan uwana kai sani cewa a daren jiya na kama da wannan cuta fara daya kuma likitoci na da bokayina sun iya yin kokarin su akan su gano abin da ya haddasa wannan cuta ta da maganin ta sun kasa tabbata ciki na bani cewar mutuwa zan yi cikin yan kwanaki kalilan kai sani cewa bani da wani makusanci wanda ya kai ka sai kuma matata Shabilas da abin da ta haifa tunan mahaifin Shabilas sarki sahibul hilayat na birnin Darul Hushash ya aika da manzani cewar Shabilan da jaririnta da ta haifa sun taho nan birnin bisa da kira dakarun sa kuma za su iso ne a daren kwanaki bakwai masu zuwa ko da sarki Sham ya zo nan a zancen sa sai hawa ya zubo masa ya ci gaba da cewa a duniya bani da wani bore wanda yafi na ga dana na ciki na wanda ban same shi ba sai bayan na shafe shekaru 11 a duniya da yin aure amma gashi buri na ba zai cika ba domin ina ji a jikina cewar kafin Shabila ta iso garin nan ajali zai riske ni kwarajin hakan sai ya rima zabaru ya runguma sarki Sham yana mai fashewa da kuka yace ya kai dan uwana kai sani cewa duk mere baya fita tsammanin rabo kuma babu wata cuta wanda bata da magani a doran kasa don haka ni yanzu ina so ka bani dama na garzaya zuwa fukotan kasashenmu na nemo maka magani kwarajin wannan batu sai sarki Sham ya bushe da dariya cikin matukar karfin hali da juriya al'amarin da ya matukar bayyana rima zabaru mamaki da tsoro kenan ya ji a ransa kamar sarki ya gane cewa yana da masaniya akan wannan ciwo da ya same shi lokaci guda kuma sai ya ga sarki Sham ya fashi da matsanancin kuka na bakin ciki da kyar zabaru ya rarrashe shi yayi shiru sannan ya dube shi yace ya kai dan uwana tunda na hawa kanka ragal mulki ban taba kamuwa da ciwon kaiwa ko wanda ta kai ni haka kunciya sai jiya kuma faruwar hakan ce ta tabbatar mana cewa ni fita mu dokusa ina so kai sani cewa ba wani abu bane yasa na salamu kowa daga cikin ɗakin nan ba face sai domin mu yi wani sirri guda daya wannan sirri ba komai bane face ina son na roƙe ka wata alfarma guda daya kai sani cewa a rayuwa ban taba tawaye maka wani haƙƙi naka ba a matsayin ka na ƙanina kuma baka taba neman wani abu a wajena ba wanda ban yi maka shi ba tun daga ƙuruciyar mu kawo zuwa girman mu a lokacin da mahaifinmu yake a raye har zuwa lokacin da ya mutu ko ba haka bane yadima zabaru ya gida kai a lokacin da hawaye na gaskiya ya zubo masa domin takeji tausayin sarki Sham ya ratsa jikinsa saboda ya san cewa da gaskiya yake faɗa hakika kafar iyakar gaskiya ya kai dan uwana sarki Sham ya dan guntun murmushi sannan ya ce ni kuwa ban taba neman wani abu ba a wajenka kuma ka taba saka mani da shi da kwayar zarra ko da karfin jikinka bisa duk irin abubuwan alherin da na yi maka a baya zabaru ya gida kai yana mai nuna alamar hakan sarki Sham ya dawo kundin fashi sannan ya ce alfarmar da nake nema a wajenka ita ce idan har matata ta zo su iso birnin nan a raye ita da jaririnta kada ka sa a kashe su ko a boye su a wani wurin bisa tsoron nan gaba za su iya raba ka da mulkinka idan har ba za ka iya zama tare da su ba kamar yadda na zauna tare da kai tsawon shekaru 30 lahali na san cewa baka kauna ta katsani ne kamar yadda ka tsani mutuwarka saboda karagal mulki ina son ka tura su zuwa can ƙauyen Limras su ƙara da sauran rayuwarsu a can a matsayin talakawan gari ko da ba za ka iya taimaka musu da komai ba na san cewa matata Shabilat mace mai zuciyar maza ko babu aure za ta iya rike kanta kuma tare da abin da ta haifa kuwar sarki Sham ya zo nan a zancensa sai hawa ya sake zubo masa a lokacin da ya kora wa Yarima Zabaru idanu nan take Yarima Zabaru ya ji ya kama da tsananin ƙaunar sarki Sham gami da matakar tausayinsa har shi ma hawa ya sake zubo masa kawai sai Yarima Zabaru ya miƙe tsaye ya juya wa sarki Sham baya ya ce na yi alƙawari idan har matarka da abin da ta haifa suka shigo cikin garin nan a raye lalle zan zama mai rike su da alamana kamar yadda ka rike ni har zuwa sa'an da mutuwa za ta raba mu ko da kan fannin hakan sai Yarima Zabaru ya fice daga cikin turakar yana kuka da fitowarsa ne yayi arba da sarkin yaki Abzadu a tsaye shi kadai a kofar ɗakin nan fa suka yi wani irin kallo kallo na rashin yarda kawai sai Yarima Zabaru yayi wa Abzadu dan guntun murmushi yayi tafiyarsa shi kuma sai ya bude kofar turakar da sauri a dimoce ya shige ciki da shigarsa ne ya arba da sarki a kwance kamar yadda ya fita barci a dazu cikin hanzari sarkin yaki Abzadu ya je ya sake zama tab da sarki ya dube shi a sirrance ce ya shugabana me ya faru tsakaninka da dan uwanka na ga shi ma ya fita yana kuka kwarajin wannan tambaya sai sarki Sham
yayi dan gunta murmushin shi cikin matakar karfin hali sannan yace alheri ne na rabuwa da juna ya saka kaga duk muna kuka da mu mutuwa za ta himmace mu a lokacin da ba mu taba zato ba na sallame ka wasiyata ta karshe a gare ka ita ce ka tuna da duk irin abubuwan alherin da na yi maka a rayuwa a duk sa'an da wata masifa ta taso kada ka kasance mai yin butulci a bayana sa'an da sarkin yaki Amzad ya bi wannan batu daga bakin sarkin yaki daga bakin sarki sai ya kama da tsananin mamaki kuma ya kasa fahimtar abin da yake nufi har ya budi baki da nufin ya saki tambayarsa sai ya kasa nan da ya juya ya fice daga cikin turakar cikin tsananin damuwa da tashin hankali wanda bai taba tsantar kansa ba daga wannan rana sarki Hisham ya ci gaba da ciwo wanda ba sauki kuma babu alamar zai samu sauki har sai da takai cewar ko motsi da baki baya iya yi abinci ma da ruwa idan aka dora masa baya shiga cikin rinsa a kwana na bakwai ne ciwon yi tsananta ainin hankalin kowa ya dagunzuma a tsawon kwanaki bakwai da sarki Hisham yake kwance cikin jinya ya rima zabaru bai sake zuwa ya duba shi ba amma sarkin yaki Amzad kuwa dare da rana yana tare da shi a ranar kwana na bakwai ne da magariba rage halinsa nan fa labari ya wanzu ko ina a cikin garin mutane suka kama koke-koke sai a wannan lokacin aka ga yarima zabaru ya shigo cikin fadar a lokacin da aka fara shirye-shiryen binnin sarki ana ganin yarima zabaru ya shigo hankalin kowa ya tashi domin an san cewa dole ne yanzu komai ya soya a binnin duk irin adalcin da ake yi wa talakawa an daina kuma za a matsa musu da biyan haraji mai yawan gaske za a ringa zaluntansu babu sauran masu jin daɗi da kwanciyar hankali face sarakai da attajirai waɗanda za su yi biyayya ga sabon sarki yarima zabaru ba an gama jana'izar sarki Hisham an binne shi a cikin ɗakin da aka binne sarakuna 43 na ƙasar sai yarima zabaru ya tara gaba ɗaya 'yan majalisar ƙasar a ɗakin taro ya tabbatar musu da cewa gobe ne za a yi bikin naɗin sarautarsa sannan kuma ya umarci sarkin yaƙi da ya tabbatar da tsaro a ko'ina da ina a cikin birnin da kewaye kuma ya sanar da zakaru da ke tsaron ƙofar gari cewa ba shiga kuma ba fita daga yanzu har izuwa gobe sa'an da za a kammala bikin naɗin sarautar tasa kolajin wannan umarni sai kowa ya cika da tsananin mamaki amma sai gaba ɗaya 'yan majalisar suka yi shiru suna masu sunkuyar da kawunansu ƙasa saboda tsoron yarima zabaru aka rasa wanda zai ce kala sai sarkin yaƙi Amzad ne ya dube shi ya ce ya kai sarkin gobe kai sani cewa hukuncin da ka yanke bai yi daidai ba domin tsarin mulki bai yarda da hakan ba saboda bai dace da haka ba hana mutane zuwa cikin gari nan ko da ka hana su fita a wannan lokacin da ake cikin babban rashin da aka yi dan uwanka kai sani cewa mutane da dama za su zo ne domin ziyarci kabarin sarki su nemi tabarakinsa kuma za su yi masa addu'o'i wasu kuma za su kawo ziyara ne zuwa kallon bikin naɗin sarautarka sarakuna ko da yawa daga makwabta kasashe ma za su zo wannan gagarumin biki kafin sarkin yaki Amzad ya gama rufe bakinsa tuni yarima zabaru ya tare numfashinsa yana mai daka mutsa tsawa yace wane ne kai har da zaka yi mini abin da zan yi zaka ga mu abin da zan yi kai sani cewa in banda kana da matukar muhimmanci da amfani da yanzu take zan soke ka da kan mukaminka na sallame ku kowa ya kama gabansa nan take kowa ya kama gabansa cikin su a sanyaye ya fice daga cikin taron aka bar yarima zabaru a zaune shi kadai lokacin da sarkin yaki Amzad ya isa kofar gidansa sai ya hango kofar gidan wanwar babu dakarun da suke yi masa gadi kuma kofar gidan a buɗe take wanwar al'amarin da ya mutu karaza na shi kenan yayi wuf ya sauko daga kan dokinsa yana mai zara takobinsa kawai sai ya ruga da gudu zuwa cikin gidan yana mai kiran sunan matarsa da ɗansa Himar wanda ya kasance yaro dan shekara 4 amma shiru bai ji sun amsa ba kuma bai ji doriyarsa ba yana isa kofar falo ne yayi turus saboda tsananin kaduwa da mamaki bisa abin da ya araba da shi ba wani abu ya gani ba face yarima zabaru zaune akan kujera cikin shigar yaki ya hadda kafafu ɗaya na kan ɗaya yana kallon sa cikin murmushi abu na farko da ya daure masa kai shine yaya aka yi zabaru ya riga shi zuwa nan alhali a cikin gidan sarauta ya bar shi kuma a yoshe ne ma ya canza kayansa ya zo nan din kawai sai Amzad ya baiwa kansa amsa ya ce tabbas wannan al'amari ne na tsafi cikin alamun fushi sarkin yaki ya dubi yarima zabaru ya ce ina iyalina to mai sauraro na mu za mu dakata sai in mai daka ya kai mu cikin shiri na gaba domin jin cigabar wannan kafetaccen labari domin bani shawarwari za ku iya tuntuɓa ta wannan lamba 0810
6050146. Daga naku L Evolution Production. Nagode. Dan samun sabon littattafanmu, dan na subscribe, sannan ka danna alamun kararrawa.